malam haba. Babban yaya ta ce end of discussion. Amarya ce da ba za mu iya saka mata. Ya kuma mu iya saka mata da yalla. Shi kenan. Dan gazan din nan ne kawai da aka tsira na. Dai gaskiya Maryamu wata da ku. Ne da faɗa ko ba haka ba. She's priceless. Amma kawai dai zamu ba ku dan tokin ne kawai. Wannan kwaje ku siya shawarma ko? Yawwa. Oil and gas. Kun ji kun yadda. Ba za a yi karanta ba kun yadda. Waje ta ce. Na bisa kina Za mu ba masu aiki jami'a. ba za a yi. Aisha. Za mu ba su. Za a ba. Amarya ne a Madina haka. Aka ce ba je kaka dawo. Ba sai an jima. Yanzu wasa ne so mai girki. Ba a fara komai ba zancen farkon jara ake yi. Miliyan 3 wannan ta ishe mu shan ice cream da shawarma. Ba a kai da zancen kwalliya amarya ba. Tun yaushe. Wallahi kun kyauta. Mun gode. Ranku ya daɗe kowa ya shi Cash! Cash down! DJ! Ba ce kaka dawo. Ba sai an jima. Sun biya.